ga wani garashi ya yi na san da kawai yake daga wannan za a samu abu a hannu Allah ka shi lafiya. Sata ta dauki sata hali zane na dutse mankas da dariya ne yawa zo mu dara. Sata ta Allah malam ni matafiyi ne a kan hanya nake abinci nake so in ci na rasa yadda zan yi ga yunwa ga ruwa dan Allah na samu abincin da zai yanzu bari a fara kamar ruwa ka sha to dama ruwa yanzu sai ka sha ba matsala zuwa to ina zuwa in Allah ya taimake mu wannan ba ga ruwa dauka na gode kaji Allah saka ma da Allah ya albarka na gode malam daga ne kama kawai daga ne daga ki kai yanzu na ga salama masha Allah kai malam Allah saka da alheri masha Allah malam amari ya daga ne zan ce yanzu daga ina zuwa ina yo ni nan ma na fito ne ban san inda za ni ba to kai da zaka ba na fito ban san inda za ni malam wannan garin namu kai kana ta yawo haka nan ban ma san inda za ni ne da kuya hannunka kaga nan muna da hotel muna da dakuna masu ana hada abinci me kuma hotel inda ake kwana mu masaukin baki dan Allah nan wurin ba muna da shi kaga daki daya sai kuma abinci kuma shi ma daya kuma da shi ya wanda kuma ba za a rasa $3,500 amma kai ya wani to ku nan ba irin gidan mai unguwa inda ake zauka ba ya za a yi ba ku to kudi za ka ba to kudi za ka ba kaje ka rike to kaje ka rike kaje ka ga me rage wannan rike a juna tsara wani nan kai wannan mala ka kawo wai wannan aiko ga duk da za su ma ni dai da abinci komai da koyar da abinci ko nawa za ka yi ko ma ko inda za mu ba da mu ba inda za mu ko da ko ne in rike ka biya komai ka biya komai katan kawai haba sai man gani din ya cika uwa yayi kai da wayoyin nan na ratso Allah ya ɗora masu maganin shege ta shege maganin wuri karan maguzawa alkur'an wannan wani muke zaman da daman sata yawa bari da samar Sata ta dauki sata hali zane na dutse mankas da dariya ne